abba na ga kamar lokacin tashi yayi. Me kake gaya mani? Lokacin tashi yayi? Wai kai Haidar me ke damunka? Yanzu na a cikin jawabin da nake maka nake ƙara nuna ma ka yi natsuwa, ka samu natsuwa, ka rika kwantar da hankalinka. Girma ba kake ba yaro kake zama ba. Kai haƙuri, Allah ya wuce zuciyarka. Dama na ga Nazifi ne bai zo da motarsa ba, kuma da mota ta za mu tafi. Na san yanzu haka yana ƙasa yana jira na, shi yasa dama, amma dai kai haƙuri. Bai zo da motarsa ba, da motanka ko ka zo. In tashi ka je ka dauke shi ku tafi ko? Nazifi ya fi ni kenan. Na ce da kai Nazifi ya fi ni kenan ko? Ya fi ni a wajenka. Wannan shine kawai dalili. To wai ni in tambaye ka wani abu. Me ya sanya ba za ka gaya masa cewa ya nemi keke nafe bai hau ba ya tafi? Sai me? Ko kai baka wuce ka hau keke nafe ba, ba ma shi ba, da ka rage wa hanya ka zo da shi nan wuri. Ba na son ka rika tafiya da girman kai a cikin zuciyarka. Ka cire wannan ungoyarka. Kaga ya kira ni abba har sau uku. Shi ne mai to. Ina fata dai abinda na gaya maka ya shiga cikin kanka, ba tunanin Nazifi ne ya toshe wurin da za su shiga. Assalamu alaikum. To yanzu dai shikenan babu abin da ya rage ko? Alhamdulillah komai yayi daidai. Kin fara su. Kar ki ji kunya ki faɗi gaskiya fa. Da gaske nake ya Haidar.
Da akwai abin da ya rage ai zan faɗa masa. To ai shi kenan. Shi kenan ka kyale ta tunda ta ki faɗan gaskiya. Ba wani nan kawai dai ta yi mana ta fulani. Haba mutumina, wannan ai hauka ne ai. Ni yanzu tambayar ma da na tsaya ne ma wai ɗazu wani irin kallo na kake wa Minat ne. Wallahi kai dai bari kawai Minat ɗin ce ta yi min wallahi. Ta yi ma kuma? Wallahi tallahi ta yi matuƙar yi min. Wannan wani irin magana ne, ya matar da zan aura za ka riƙa kallo na ka ce ta yi ma. Kai ba wai ina nufin wai ta yi min ba fanni ba, ta yi min da ta dace da ta zama matarka. Haba mutumina. To shine Kai ban da shashasha ne, yau ko ce aka yi Minat aure kuka raba ai ba za ta zama matata ba. Baranta ni ma har in ji na. Ka gani? Wallahi in da dai haka ce min kana son ta ne Allah sai na zubar da mu a motar ne. Ba ai haka ma ba za ta faru ba. Me ya zafi? Ai ka san rai ai hauka ne akan ka kai da zaka zo kai Ni a wannan. ciki soyayya ita ce gaba da komai yau. Oke kana nufin dai zaka To iya ba shi bari. ya samar da kowa ba. Oke to haka ne. To shine. Mu je silantiro din mu ci mu ammu. Me ya kawo wannan ID card din ɗakin nan? ID card kuma? Ki faɗa min na ce, me ya kawo ID card din haidar ɗakin nan? Ni ma a hannunka na ganshi kuma kake tambaya na me ya kawo shi gidan nan. Wannan kuma ba. Kin sani cewa da ni da ke ba ma amfani da kororo ba. Dan Allah, dan Annabi, ka rufe wannan sirrin kakka fitar kowa ya ji. Rufe min baki! Na yi nadamar haɗa rayuwata da taki. Kin cuce ni, kin zalunce ni. Allah ya tsine miki albarka. Ashe za ki fito na fito da dokar Allah? Dan Allah, dan Annabi, ka rufa min asiri. Kamar yadda Allah ya rufa maka asiri. Neman shuru! Ki tafi gidanku, kin cuce ni, kin zalunce ni. Ki je na sake ki saki uku. Hello? Sha banza, wai ya sake ni. Ni wallahi da ya sake ni ma daɗi na ji. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Minat ya na ganki haka? Mutumin naka ne ya sake ni saki uku. La ilaha illallah. Ya sake ki saki uku. To saboda me? Wai dan ya da ya ga ID card ɗinka a cikin ɗaki. ID card ɗina a cikin ɗakin ki? Ta yaya? ID card ɗina a cikin shi yana ina yanzu Nazifin? Ni ma kaina ban san inda ya nufa ba. Ya fita da ya ɗau akwatinsa ya tafi. Me yake faruwa ne?
wannan irin abu ne haka ika dina a ɗakin ki amma kin duba da kyau ko anya ni ne a hannun shi na zo na samu ID card din ni ma tambayar da nake mishi ya aka yi ID card din ya shigo ina zuwa ai ni ko to yanzu gaba ɗaya ma kin fita daga raina kin ga dai ni ce mahaifiyarki amma san ki ya ragu a zuciyata saboda kin bani mamaki ki kaso aurenki auren da yake wahala a wannan zamanin dubu nawa yan mata ga sunan garari suke a yawo a titi kowace kokari take Allah ibata wanda ta zauna ta soma fidda iyali ita ma amma ki wa kanki tsagegeduwa ki je ki abin da gaba ɗaya za a sako min ke yayi kyau wallahi umma ke ni fa da wata rantsuwarki da wani kukanki da wani malbashewar muryarki duk ba za ta sa ki ga kin yi fari a idona ba amina ni na haife ki amma gaba ɗaya son ki ya ragu domin duk yarinya da ba ta saman aure ba babu ruwana da ita aure gaba yake da komai a rayuwa shikenan ni dama ni haka ne ma na yi murna dama aikin gidan nan ya isha ni kadai ce sai ki zo mu dinga kuka ka faɗa ni da ke ki wuce in wuce kin tafi wankin ban daki na tafi wanke wanke kin tafi yin shara na tafi dora girki mu raba aikin gidan kin gani ma sauki ne izo min dawowar ki gida ai ni a daidai na ji daɗi kuma yanzu ki je ki cire kayanki in ki cire kayanki ki fito dama ba a wanke ban daki ba ki wanke ni kuma yanzu zan je in dora girki sannan ki je in kin gama wankin ban daki ki fito ki wanke wanke ni kuma zan yi shara sai mu dinga raba aikin gida kin gani sauki ne ma zuwan ki gida marhabin je ki cire kayanki ai ni shikenan ki zauna ga ka fada yau kin ga irin haka zamu dinga a cikin gidan nan kenan ai ni sauki ne ma bari in je in fara shara kina gama wankin ban daki ki tabbatar kin zo kin fara shara ni kuma zan dora girki ai kama za mu dinga yi aikin gidan daga nan har dare mi ta aikin gidan nan ai da ma ni ban da mataimaki sai Allah ni kadai nake kuma wai yanzu dan Allah ina ya shiga ne wallahi ni kaina mama ban san inda yake ba duk ka dudduba babu wallahi na ma kira wayarsa a kashe tun ɗazu nake kiran wayarsa a kashe wayarsa a kashe kuma wallahi wayarsa a kashe yake ikon Allah to yanzu ita mina din ina take wai an ce ta tafi gidansu Haiga, ka gaya min gaskiya, me alaƙa ku kai da Minat? Wallahi mama ba wani abu tsakanina da su. Kawai dai ni kaina abin yana ta ɗaga min hankali mama. Wallahi abin yana ɗaga min hankali. To shi kayan da aka gani waye ya kai kayan?
wallahi ni kaina ban san komai akan wannan lamarin ba, Allah ne kawai masani. Kin san bana boye miki komai mama. Tabdija. Wannan kwashi ake kira makahon daji mai wuyar shiga. Ka san ba abin da zaka yi? Ka fita akan Nazifi ba zai ce kai ne ka aikata wannan abun ba? Wallahi ni shi kaina shine abin da yake damu. Tabbas mutum shege ne. Yanzu Haidar shi ne wannan aika-aika? wallahi umma na bar su kuma na bar su har abada. Yanzu ina abin da suka mallaka maka. Babu wani abu wanda ya shafe su da na taho da shi, saboda in har zan ci gaba da kallon abin su ba zan dogara da kaina ba. Wannan ma dabara ce. Eh mana, ba zan dawwama a haka ba, so nake na tsaya da kafata domin ni ma na samu abin kaina. Ni kaina na ji daɗin dawowar kam, domin kuwa mun daɗe muna kiwar kanmu da mama. Ai na dawo gaba ɗaya kenan insha Allah. Mun gode wa Allah, kuma Allah Ubangiji ya musanya maka da abin da ya fi shi. Amin ya Allah. Assalamu alaikum. A'a, mutan Kaduna. Yaushe a gari kuma haka? Wallahi jiya na shigo. Jiya kuma lafiya dai? A lafiya alhamdulillah. Ina motar kuma da ganka haka a kafa? Da Allah kai ka bar maganar mota. Aiko wannan maganar yanzu ya kamata a yi ta. To shi kenan. In dai haka ne kana lokacin da zaka saurare ni? Ni ko nake da lokaci. Ai baka da lokacin da zaka zo ka nema a gona yake maka shi. To gaskiya ne. Wannan na fef din nawaye? Ba na bane ba ganin shi da kake yanzu sauran wata uku in cinye shi. Ka san na kamfanin ja'i ne kuma muna yin juye akai-akai. Shi yasa zaka ga ba shi da matsala. Gaskiya ni ma dai ya kamata ka kai na a bani. Ai baka da matsala in dai kana da ni to ka gama. Ka san yadda za a yanzu da ke yau asabar ce. Mu bari sai ranar litinin lokacin MD yana nan. Idan muka je da ni da kai da shi in muka je da ni da kai na kai ka gurin shi to baka da matsala zai baka shi amma fa suna da dokoki gaskiya in ba za su dauki mashin su baka ba sai sun tabbatar sun kai ka driving school ka goge a nan sannan su dauki mashin din su baka shi. Gaskiya ne ka'idar ke. To gaskiya insha Allah za mu ci. Baka da matsala aboki na in dai wannan matsala ce ka wuce ta an gama kai ai mashin din na duniya ne. Gaskiya mai kyau. Da manyan ƙasa kina na a shekin buya ko dan zuwa gidan ma kin daina yi gaida mama. Ke dai kawai Sajida ki yi shiru. Wallahi mama ce ba ta jin daɗi kwana biyu shi yasa. Ya jikin nata da sauki dai ko? Wallahi alhamdulillah. To Allah ya ƙara sauki. Ina zuwa haka? Wallahi yayi Nazifi ne ya aike ni. To yayi Nazifi kuma ya dawo ne? Ya dawo mana kuma ba zai koma ba. Subhanallah wannan wace irin magana ce haka Jidda? Maganan gaskiya nake gaya miki amma da yanzu ki bari kin ga sauri nake yi kar ya ga na daɗe idan muka haɗu mun tattauna maganganu. To shikenan zan so an jima To idan sai ki da kin musu. yawa. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya naga ka shigo duk kana farin ciki haka. Wallahi Allah. Ai mama ina fita maka haɗu da Bello. Na bashi labarin abubuwan da suka faru da ni. Sai ce mun to kar na damu ba matsala. Insha Allah ranar Litinin zai dauke ni zai kai ni inda ake bada adaidaita sahu. Shi Bello ya gaya ma haka? Wallahi Allah mama. Allah sarki. Bello yaron kirki ne dama na gaya ma. Bello mutumin kirki ne. Ka duba ko da baka da ma Bello kullun yana hanyar gidan yana taimaka mana. Dan Allah ka zauna da Bello lafiya. Insha Allah. Bello ba shi da matsala na sha gaya ma Bello yaron kirki ne.
ka zauna da Bello lafiya. wallahi umma ni kaina da na ganshi baki ganshi ba yadda kika san wani mai aikin ofis. Mutumin da yake aikin Allah ai kullum zaka ganshi a cikin wadata zaka ganshi a cikin farin ciki. Insha Allah mama. Yau. Wai ina Jidda ne har yanzu bata dawo ba? Jidda bata dawo ba. Ta dawo ba Jidda amma tana hanya. Tana hanyar dawo. To sani ba ko. A'a ba sai ka bata jikinka ba sai ka bata jikinka ba shi na yi. ranke dai a dan bala barka da zuwa yawa ranke dai gashi to na gode ka gaida min da shi zai ji insha Allah ni fa mama na kasa nutsuwa akan abin da ya faru na san yanzu haka duk inda yake ya koma kan duk inda Nazifi yake na san yanzu haka yana nan ya koma kan Allah ya sa haka da saboda na san ya kashe wayarsa ne saboda yana tunanin cewa abin da ya faru a kai amma na san naje na same shi insha Allah zai fahimce ni to Allah dai isa kanan yana fa Allah isa kanan yana kawai gaskiya kai me faru kai haida me kake yanzu baka tafi office ba wani office ne alhaji zancen Nazifi ake yi yana so ya je gurin Nazifi ya je ya same shi dan Nazifi ya tafi Kano shi yasa yake so ya je ya same shi ya magana da shi tukunna ba ina so in je ya samu Nazifi ne dan na wayar masa da kai akan zargin da yake mu domin na san yanzu haka yana can yana ta tunanin na ci amanarsa idan kuma ban je na same shi ba na san ba zai taɓa fahimta ta ba kai me zaka je ka yi akan a wani dalili to ba kai ba zuwa ko ina ba alhaji yau zai je fa ya dawo ba daɗewa zai ba in ya je ya ga tabbata cewa yana can din kaga shikenan kai kana ji na da kyau ba wata magana ka wuce ka tafi ofis kawai shine tsakanina da kai in dai ni ne na haife ka to iya magana fa da na faɗa maka akan ta zan tsaya kuma yauwa haba alhaji kai haƙuri mana kai haƙuri don Allah don annabi ka bar shi ya ji to ni dai iya maganan da na kenan kuma akan ta na tsaya kuma ba zan canza ba ya rage naka kana ji tun da ya riga ya faɗi haka haƙuri za ka yi ka ƙyale shi ka tafi wurin aikin naka ka rabu da shi ka ji ko ni ban san abin da yake faruwa ba ban san me alhaji ya damu kansa haka ya ki yadda furfurfur kai tafiyar nan ka je ka sami yaron nan ba naga kuma yaron nan a gidan nan fa ita shi anan ne makaranta ba abin da ba tare kuke komai da komai ba da shi ni ban ga dalili ba shikenan mama ni barin tafi office din za ka tafi office din ko amma sanin kanki ne cewa shakuwar da muka yi da Nazifi dole zan rika tunaninsa saboda rashin sa a kusa da ni haka ne kam tunda ai kun dade kuna tare da shi tare kuka taso fa komai naku tare kuke yi to ni abin da yake bani mamaki shine rabuwar da muka yi da shi mun rabu ne cikin zargi amma da a ce ya tafi ne ma baya zargi na to da sauki gaskiya to abin da zaka yi hakuri zaka yi kaji kai hakuri kaka sa abin a ranka ya zo ya dame ka
ka je ka ja kanka wani ciwo kuma kaji ba komai Allah da za ku warware za ku dawo normal yadda kuke komai da komai kaji ko ka kwantar da hankalinka zan samu alhaji kuma zan lallaba shi kuma zai yadda Allah da za ku haɗu da shi za ku dawo har ma ku fi yadda ma kuke mutuncin ku da kaji ko kai hakuri ka san shi bai da matsala a yanzu to shi kenan da lafiya kai hakuri fa kakka dinga tunani fa to mijin amarya wai yanzu kai mun nisa kenan ba magana nisa za a nema nisa komai fa da kake gani lokaci ne gaskiya ne wallahi amma dai gaskiya wannan ranar baki ba zai rufu ba saboda farin ciki gabata a ce a dauko mana dan ƙarshen Allah kai dai barka gaskiya ne wannan yaya ina manta ban gaya sakon sajida ta ce tana gaishe ka kai wai dama tana nan ba ta yi aure ba wallahi kuwa yaya to idan kuka haɗu kice ina gaishe ta ai na yi tunanin ma kafin mu haɗu za ta zo nan dan ban yi tunanin ma za ta kai wannan lokacin ba ta zo ba gaskiya kwarai kuwa ko ma ban yi tunani yanzu ba ta zo gidan nan ba dan gidan nan gurin zuwan ta ne kullum tana gidan Allah sarki umma dama ina son za mu magana to magana kuma wace iri au ai ba ta nan bace ni ba za a yi a gaba na ba kenan yaya magana ba ta nan bace ke kuma ki bari idan aka gayyace ki shawara sai ki sa baki to shikenan tunda ina da matsayin da aka zo shawara za a gayyace ni ba komai ai kina da matsayin ina ma ba abin da za a yi wanda ba ki shine ai dole aka tashi za a sako ki a ciki saboda ke ce da kawarsa kan makin yaji ya bari na ba ku waje to da dai ya bi me alakar dan bala da kuma matar zabe dangantaka dangantaka kai idan kai da ai ina tunanin su ba san komai akan wannan lamarin ba no ina son ganin su kuma saboda akwai wasu tambayoyi da ya kamata yi musu kuma ina da tabbacin cewa idan aka musu wannan tambayoyin za a samu wasu amsoshi da gare su wanda za su taimake mu a wurin wannan binciken da za mu fara shikenan insha Allah za a yi hakan ba matsala kai kalina za ka faɗa min gaskiya ko ba za ka faɗa min gaskiya ba ranka ya daɗe wallahi ban san komai akan abubuwan da kake tambaya ta ba kai idan baka faɗa min gaskiya ba wallahi yanzu shiga cikin nan in ɗauko bindiga in harba ƙababuwanka za ka faɗa min gaskiya ko kuwa zan faɗa duk abubuwan da suka faru a baya wallahi ba yin kaina ba ne wa yake saka ka mahaifin haidar shi ne saka cause wonders never end kuma mahaifin haidar yana da kima a idona mutum ne wanda ya yi ɗawainiya da ni a rayuwata dama na gaya wa haidar ya ba mu dama mu yi bincike akan kowaye ya ce banda wancan banda wani ba na manta wata rana Almala. Almala. Alhaji. Alhaji wai ka da shi. Haida. Kana duba motar da ko? Motar ka ta zo. Mu dai ba abin da za mu ce mu dai ba wannan kamalan sai dai ce amu. Haida, kai na yi tsammanin ma sai da shi za ka yi banda tukin ganganci? Gaskiya.
ka ba a hankali kaji to shikenan insha Allah. Allah ya sanya alkhairi. Amin. na fita da Rai ya kashe. Banda daukan selfie ta jikin miro. Kenan a ce yanzu mutum ko lifan bai mallaka ba shekara da shekaru. A'a ba komai nake faɗa ba kawai dai magana zuci ce da yawa da dai. me yake faruwa? yanzu wannan kuɗi me zai da kuɗi haka da yawa? kai me za ka yi da wannan kudin? na ga alata yanzu ka wace irin mota? wai kai me yake damun ka ne ya za ka ɗauka min kuɗi irin wannan ka sai masa a kan mai to? haka na da bakin da za ka yi magana da ni? to ka zo ka sami na ofis ka zo